wai an goya naga kayi zubu ne gaba ɗaya mu da muke cikin tunanin za ka ba mu fira mai daɗi gashi sai ja kake ta hanci abinka wai me faru ne wai wallahi da na san ya kai me yasa ina ta farin ciki zan yi aure na ji kana ce na wahala ne auzu billahi har ka kashe mun jiki wallahi na ga kayi aure ni a ce ba zan yi aure ba to ni ina yi wallahi wannan jan da nake na dole a haka yanzu da safe sai na yi wanke ne nake masa an zo wajen wallahi ka bani mamaki da kai ka bar ta duya ka kai ba ka aure ta fa kai ya ka aure ta kama gaskiya wannan abun kunya kake ka ga nan shawaran da zan baka ka ga wannan matan naka ka siyo dorna mai baki uku donanta ka gane abinda za ka yi da zaran ta ma laifi ka ga kakkace mata komai ka kunna kofa haka nake wa matana bangan ta tana da girma wallahi ba abin da ta samu girman banza ne na ga yawa girman banza ne ka tsaya soyayya a kashe ka soyayya a kashe ka ba ta yanzu ba abu da soyayya rashin mutunci ya ce musu kana wani soyayya duka kashe mana jiki na san abokin na ba na san fala'i ni na san yadda kake da yadda kake da zafi haka ma ka da ka dinga mun wanke-wanke da kyau haka ka fita waje na ce maka zan je unguwa kafin in shiga ɗaki in fito wace ka fita ka tafi gurin abokananka kana gaya musu cewa ni ba na sa ka aiki to dama ni kalan matan da zaka aura ka kawo ina maka aiki ne ni kalan matan ne an gaya maka ne baka kalle ni bane kafin ka aure ni baka kalle ni bane an za ka je majalisa kana kuce kiyala ni ka je majalisa kuna munafici na hadda ka auro ni kuke ki ai cikin ka gani ka auro da farar fata wallahi cikin Assalamu alaikum. Menene? Assalamu alaikum. Me ya faru? Mantuwa yi dama. Kafin mu da kai wallahi cikin